kabiran alkabira kuma wairasan nan ba kowa Allah yake bawa ku sai ya nannage ya zaba yake bayarwa. Tambayar da zan fara wajen hawani guda biyu ce zuwa uku. Farko ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya, a yi afuwa mu tafiyar mu ta haɗe kowa da kowa. Akwai ɗan Tijjaniya na Allah, akwai baƙadire na Allah, akwai ɗan izala na Allah, akwai ɗan shi'a na Allah, akwai wanda babu ruwansa a tafiyar kafin da akwai su. To shehunan Tijjaniya bil akasi ina wajahar da tambaya ta ga mutane guda uku a Tijjaniya. Shugaban matasan Tijjaniya shehi da limamin masallacin Sheikh Ahmad Tijjani Nura Adam ko Nasir Adam, wanda nake wajahar da tambaya ta ba kansu. Wayannan su ne waɗanda suke masala Tijjaniya. Wannan ya yake da suna dan malam zangon bari Tijjani Bashir ko wai shin shekara 18 a garin nan Jafar ya kama lasifika a kofar gadon kaya ya yi lacca ta kimanin awa 3 sunanta Tijjani dan damfara. Wai shehu Tijjani nan har yanzu dan damfara ne ko a ya bar damfara ne? Ba su mana bayani akan cewa abin nan da Jafar ya faɗa shekara 18 Malam Abdul Jabbari ya yi mai raddi a kai. Shin abin da Jafar ya faɗa kenan gaskiya ne yau suka koma tare da su ko a'a ya lamarin ya kasance? Tambaya ta biyu da zan yi ga shugabannin ɗariƙar ƙadiriya bil akas 'ya'yan Shehu Muhammadu Nasir Kabara. Wai sun manta lokacin da shekara kamar 17 zuwa 18-19 Jafar ya yi karangiya a garin nan ya ce babu ɗan iska irin Shehu Nasir Kabara. Malam Jabari ya mai takalmin ƙarfe. Shin a yau sun yadda Malam Nasir abin da Jafar ya faɗa shi ne aikinsa a yau suka gayyato su suke wala'i da su? Tambaya ta da zan yi ta uku ga 'ya'yan Shehu Nasir Kabara, wai da suke gayyato 'yan izala su zamo masu taimako gare su, sun manta mahaifinsu ya sarraha wa duniya cewa duk ɗan izala kafiri ne, mai ta yaƙi da su. Kuma malam ya ce mai 'yan wutar hawiya, malam ya ce musu kafirai. Wai shin abin da ya faɗa mana nan ba haka bane yau suke gyara mana koko menene ya faru? Kada 'ya'yan Shehu Nasir su zaton dan Malam Jabbar dan Shehu Nasir ne kawai mutane suke bin su. Idan kuka duba gaba ɗaya nan da muke nan, ina zaton wanda suka haura 30 kaɗan za ku ringa fitowa. Ba su san ma Shehu Nasir. Hujja da dalili ita ce ta kawo su gaban dan Shehu Nasir domin ya yi aiki irin na Shehu Nasir. Mustapha da yake kumbura murya yake yi, ku gaya mai Shehu Nasir aiki yayi, karatu yayi, ya zama Shehu Nasir ba dan Shehu Muktar ya yi shi. Da yawan mutane jillin su ma ba san waye Shehu Muktar ba. Aiki Shehu Nasir yayi ya zama Shehu Nasir. Da ka siya aiki irin na mahaifinsu su zamo irin mahaifinsu. Da ibn man shi tawakka sai adaban ibn ka mahmudun anil innal fata man yaqulu ha ana da. Dan babanka shehi ne ba dole ka zama shehi. Ƴaƴan annabawa su ta za su shiga, matan annabawa su ta za su shiga. A yin aiki irin na salihi shi ke mai da mutum ya zama salihi. To ni albashir din da nake so na yi